Girke-girke kamar yadda cin abinci yake da muhimmanci, haka koya yadda ake girka shi yake da muhimmanci a wannan zamanin, musamman ga mata, 'yan mata, amare, uwar gida da mazaje masu sha'awar iya girki. A dalilin haka ne ya sa tashar Tozali TV ta kawo muku shirin girke-girke na Tozali, wadda za ku koyi girka abinci daban-daban, kama daga abincin arewacin ƙasar Najeriya, abincin wasu sashen ƙasar Najeriya, na Larabawa da na Turawa. Ana haska wannan shirin ne a kowane sati. Tozali TV, idan ku a ko'ina. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani shirin namu na girke-girken mu na Tozali, inda muke kawo ku kayatattu kuma lafiyayyun girki na gargajiya na arewacin Najeriya. A yau ma muna tafi muku da wani girki na daban wadda za mu kawo muku shi a cikin wannan shirin namu, wadda kuma ya kasance girki ne na gargajiya na kabilar Hausa Fulani. To masu kallon mu, a cikin wannan shirin namu dai za mu kawo muku wannan girkin gargajiyan na dan wake, wadda a turance wasu suke kiran shi da kuma dumplings ko kuma beans dumpling. To a daidai wannan lokacin, baya ga wannan dan waken da zamu hada, haka zalika zamu kawo muku da daɗin lemu na karas da kuma abarba. To kafin nan dai masu kallon mu, zamu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, zamu lissafa muku abubuwan da ake bukata domin hada wannan girkin, sa'annan sai mu kawo muku yadda ake hada shi. Mun fi ko ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa fawa wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma. Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya. Shi ya sanya ta kawo muku shirin gyara kayanka. Shirin gyara kayanka zai rika tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga bangarori daban-daban, tare da fashin baki don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya. Rashin mafaɗin ya yi karanci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya a ramar yadda yake, sannan mutanen za su gane. In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali. Shekara 30 da suka wuce duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba kwazo bane, amma yanzu me ci da kai kasar nan. Duk duniya ba Fulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an hada da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa. Idan baka kauda talauci kuma ka ilmantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fitar ta nan. Secure the not, because ana kashe mu da ɗaya yaro da bai san komai ba a cikin shi har cikin gidan shi ake a kashe shi. Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaye da shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara. Mu kasance da shirin gyara kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara kayanka baya zama sauke maraba. Albishirinku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina. Masu kallon mu, barkam da dawowa. Muna nan a cikin shirin namu na girke-girken mu na Tozali, tare ne mai gabatar muku da wannan shirin Firdausu Musa dan Tsoho, inda na bayyana muku kafin dai mu je hutu takaitaccen lokaci cewa yau za mu haɗa muku wato dan wake da kuma lemun abarba da karas. To kamar da muka sani, dan wake na ɗaya daga cikin abinci da ake ci a arewacin Najeriya, yayin da suke cin shi a matsayin abincin ci, wasu kuma suke cin shi a matsayin abin kwaɗayi, amma kuma ya kasance abinci karɓaɓɓe a arewacin Najeriya.
duk da cewa akwai hanyar da ake bi domin hada shi na gargajiya inda ake hada wato abubuwa daban-daban kama daga wato dawa, wasu suna hada dawa, albo da kuma sauran abubuwa, amma kuma akwai wani hanya mafi sauki domin hada shi inda ake amfani da zallan fulawa, wadda kuma a cikin shirin namu na yau abinda zamu koya muku kenan. A shirin namu na yau dai zamu koya muku yadda za a hada wato dan wake da wato fulawa. To abinda muke bukata domin hada wannan dan waken su ne kamar haka. Muna bukatan wato fulawa, sa'annan muna bukatan wato kuka, garin kuka kenan. Sai kuma muna bukatan kanwa, sa'annan muna bukatan wato mai wadda za a hada a ci wato dan waken kenan. Muna kuma bukatan garin yaji, muna bukatar sinadarin ɗanɗano wadda duk za a hada a ci wato dan waken. Sai kuma a gefe duk da cewa a gargajiyance ba a cin dan wake da wasu kayan haɗi haka, amma kuma da yake kai ya waye yanzu a daidai wannan lokaci ko kuma a wannan zamanin ba a cin dan wake zalla da yaji kawai da mai da kuma sinadarin ɗanɗano. A daidai wani lokaci a wannan zamanin ana wato hadawa da su ganyayyaki domin kara masa armashi da kuma amfani da kuma kyau ga lafiyar jikin dan adam, inda kuma mu ma a daidai wani lokacin muke da wato kabeji, tumatiri, albasa mai laushi da kuma wato koren tattasai da kuma jan tattasai, ga kuma albasa wadda duk za mu yi amfani da su mu hada mu ci wato wannan dan waken namu. A bangaren lemu kuma muna bukatan ita kanta abarban da kuma karas, haka zalika muna bukatan kukumba da dan wato ganyen na'ana namu domin kara masa kamshi da kuma ɗanɗano mai daɗi, haka zalika ga siga wadda zai kara masa ɗanɗanon wato zaki-zaki kenan. To a daidai wani lokacin masu kallon mu za mu fara da wato lemunmu ne domin mu yi sauri mu sa shi a gidan sanyi ya yi sanyi kafin mu kammala hada wato dan waken namu. Ku biyo mu domin ganin yadda za mu hada wannan lemun namu. To masu kallon mu kamar yadda na faɗa za mu fara da lemun abarban mu da karas. To mu tabbata dai mun wanke hannun mu domin tsafta yana da kyau yayin yin girki. To duk da cewa ita abin markaɗen mu wato blender mu yana da ƙwari, amma kuma kamar da kuka sani ba a sa ana ba shi wahala. Idan har za a ɗan yi markaɗe ko wani abu a tabbatar da cewa ɗan yayyanka shi ƙanana din ya kasance ya yi masa sauƙi wajen markaɗe maka abinka yadda ya kamata. To mu ma haka za mu yi. A tabbata dai an wanke hannu idan har kun kasance masu son yin girki da hannu kamar ni. Gaskiya na fi son idan ga amfani da hannuna wajen wato taba wasu abubuwa a girki na, shi yasa nake yawaita wanke hannuna yayin girki kafin girki. To ba mun sa abarban mu za mu kara da wato karas mu, inda shi ma karas ɗin da mu dan yayyanka shi ƙanana ba ƙanana sosai ba, amma dai ya ɗan yi manya amma ba manya sosai ba inda zai iya kawo mana matsala a wannan ummu. Dan daidai wadda ba zai ma blender mu girma da yawa ba. Mun gama da wato karas ɗinmu masu kallon mu kamar da ka gani, yanzu za mu ɗan sa wato kukumba. Kamar yadda muka sani kukumba tana da amfani sosai ga lafiyar jikinmu, kuma haka zalika su karar da abarba kowane 'ya'yan itace na da amfani da yake da shi ga lafiyar jikinmu, kuma akan yawaita ba mu shawara musamman ma ma'aikatan kiwon lafiya ko kuma mu ce masanan kiwon lafiya suna ba da shawara a yawaita shan 'ya'yan itace, kuma haka zalika idan za a yi lemun gida a yawaita hada irin waɗannan 'ya'yan itacen domin suna da amfani sosai kuma ba su da illa ga lafiyar jikinmu.
bayan mun gama da ita wato kukumba kamar da muka gani a cikin wannan blender muna da abarba a ƙasa, sa'annan ga karas, sa'annan ga kuma kukumba. To za mu ɗauko ganyen na'ana mu domin ƙarawa wato ita lemun namu ƙamshi da kuma daɗi. Za mu ɗan sa ganyen na'ana ɗan kaɗan. To kafin dai masu kallon ku yi amfani da itacen ku shi ma ana buƙatan a wanke shi sosai, domin mu ma kafin mu yi amfani da wato 'yan itacen su da muka wanke komai ta yadda ya kamata. Yanzu za mu ɗan sa ruwa kaɗan sa'annan mu markaɗe. To yanzu za mu zuba ruwa sa'annan mu markaɗe. Masu kadam kamar yau gani mun gama markaɗewa, yanzu lokaci yayi da za mu tace. Thomas kallon kamar yadda gani mun tace lemun namu na abarba da kuma karas, haka zalika mun sa mai na'ana da kuma cucumber. A daidai wani lokacin za mu zuba siga domin ƙara masa ɗan zaƙi kaɗan. Sai mu motsa. To bayan mun motsa dai a daidai wani lokacin za mu kai shi wato fridge domin ya yi sanyi, sa'annan idan muka dawo sai mu fara hada wato dan waken mu. To masu kallon mu a daidai wani lokacin kamar yadda gani mun gama hada lemon mu, yanzu za mu fara da dan waken mu. Kamar yadda na faɗa muku a farko dai za mu yi amfani da fulawa ne da kuka da kuma wato kanwa wajen hada wannan, domin akwai hanyoyi daban-daban wajen hadawa. Akwai na ainihin gargajiya wadda ake mai haɗi daban-daban a hada su abubuwa daban-daban da shi waken da su waken suya, wasu na sa waken suya, wasu kuma na sa wato gurjiya da sauran abubuwa domin hada shi. To yanzu mu za mu yi amfani da fulawar mu ne. To da farko dai za mu kamar da muka gani ita wannan roban ba za ta ishe mu mu yi amfani da shi wajen kwaba wannan dan waken ba, za mu mai da shi babban roba. Sa'annan mu ɗauko kukanmu mu zuba. Bayan mun sa kuka za mu gauraya. Wasu a daidai wani lokacin za su sa da sinadaran wato ɗanɗanansu da ma abubuwan da suke bukata, amma ni nawa ba na son sa wato sinadaran ɗanɗano, na fi so idan na kammala na sa shi. To a daidai wannan lokacin ya gaurayu, yanzu za mu ɗauko ruwan kanwanmu. Ruwan kanwan ya ishe mu a haka, yanzu za mu ɗan kawo ruwan famfo, zallar ruwan famfo. Yanzu za mu sa zallar ruwan shi ma, sannan mu juya.
kamar yadda na sa faɗa muku na fi son in dinga amfani da hannuna wajen kwaba abubuwa, kuma a koda yaushe ina tsaftace hannuna. Saboda haka idan ina da girki a koda yaushe ina son sa hannuna, saboda haka ina yawaita wanke hannuna. To a daidai wani lokaci ina ji zan koma amfani da hannuna ne. To yanzu zan sa hannuna wanda yake a wanke. Kowa da yadda yake son wato dan waken shi. Wasu na son dan waken su da dan tauri-tauri, wasu na son shi da taushi-taushi. To yanayin yadda kake son shi, yanayin kwabanka. To masu kallon mu kamar da kuka gani mun gama kwaba wannan mu, za mu dan samu abu mu rufe shi mu dan aje shi, sa'annan mu kunna wato gas din mu wanda muka daura ruwa akai. To masu kallon mu a daidai wani lokacin za mu fara yanke yayin da wato muka aje yin kullun namu na dan wake ya dan huta kaɗan, sa'annan mu fara jefawa, kuma ruwan mu na nan a wuta. Za mu fara da kabejin mu. To za mu dan ƙara ɗauraye wannan mu da cewa mun ɗauraye shi, za mu sake ɗauraye shi sa'annan mu zo mu fara yayyankawa. Yanzu za mu fara yanka. Shi wannan yanka za ku iya yin kowane irin yanka da kuke so. 'Yan sirara ne, manya-manya ne, duk abin da kake so shi za ka yi. Kuma za mu yi amfani da shi ne wajen cin wato ɗan wakenmu. Ra'ayi ne, duk abin da kake so, ma manya ne, ƙanana ne, sirara ne, 'yan daidai ne, duk. Masu kallon mu mun gama yanka wannan mu kenan, kabejin mu gashi nan a gefe. Yanzu za mu koma kan tumatir mu, amma kafin nan bari mu dan gyara waje sa'annan mu dawo. To yanzu za mu fara da tumatir mu masu kallon mu. Za mu yanka tumatir mu. Shi ma tumatir din yayin kan da kake so, yayin kan da za ka yi. Ra'ayi ne, kowa da abin da yake so. In kuna son ƙanana ne, manya-manya ne, sala-sala ne, duk abin da kuke so, abin da za ku yi kenan. Abin da dai idan har kuka sa shi a baki ba za ku fitar da shi ba, domin akwai inda ba sa son manyan yanka. Idan aka yi manyan yanka ba sa iya cin abu. To masu kallon mu a daidai lokacin za mu duba ruwanmu idan ya fara wato tausa, za mu fara jefa dan waken mu. To ruwanmu ya fara tafasa, za mu fara jefa dan waken mu. To ga kullun mu yanzu za mu dan sa hannun mu a ruwa, sa'annan mu ibo sai mu fara jefawa.
To bayan mun jajjefa za mu dan saka shi kaɗan ya dan dahu sa'annan mu kwashe. To mun yanka tumatir mu kenan shi ma za mu sa shi a gefe. To masu kallon kamar da ku gani yanzu muna yanka jan tattasan mu. Shi ma yankan da za ku iya ci ko kuke so shi za ku yi. Ni ga irin yankan da nake so shi zan masa. Haka zalika za mu iba koren tattasai. Shi ma mu yayyanka. Shi ma yankan nashi abinda kuke so shi za ku yi. To ni kuma ga irin nawa yankan da nake so. Sai mu sa shi a gefe. To a daidai wani lokacin za mu koma mu duba wato dan waken mu a wuta. Domin tabbatar da cewa dan waken mu ya nuna za mu ɗauki guda ɗaya. Ko da yanayin wato irin jifan da mutum ke so, ni irin jifan da nake so ke na fi son manya-manya, masu son ƙanana su yin ƙanana. Zan ɗan sa shi a ruwan sanyi. Idan na sa shi a ruwan sanyi sai in fitar. To yayi mun bari in kwashe. Dan wake kuma ana kwashewa ana sa shi cikin ruwan sanyi ne. To masu kallon mu bayan mun gama kwashi dan waken mun sashi a ruwan sanyi za mu fara soya wato man gyaɗan mu. Kamar yadda muka sani man gyaɗa wato yadda aka soya man gyaɗa yana da muhimmanci a dan wake. To saboda haka ku biyo mu da mu gani yadda mu ma za mu soya wato man gyaɗan mu. To da alama dai tukunyar mu yayi zafi za mu zuba man gyaɗan mu. Thomas kallon kamar da ku gani mun zuba wato man gyaɗan mu a gurguje za mu yayyanka albasar mu. To yayin da muka yanka albasar mu mamu bai riga yayi zafi ba, za mu dan yanka albasa mai lawashi wadda shi ma muke so mu yi amfani da shi a cikin dan waken mu. Bari mu dan wanke. To ya ishe mu a haka, za mu kwashe mu sa a gefe ne. Sai mu jira man mu yayi zafi. To da alama dai man mu ya ɗaya zafi za mu zuba albasar mu domin ya soyu a ciki. Masu kallon barin duba man mu domin ko ina ya bade da kamshi na tabbata cewa ya soyu. Thomas kallon mu kun gani da albasan mu ya soyu. Wasu suna son albasan su ya baki kirin amma a na bangaren bana son ya baki kirin, na fi son ya soyu sama haka ya fi daɗi kuma ya fi zaƙi a cikin abinci. A saboda haka zan kashe dan bar shi ya huce. A nan kuma na saka
kwaina ne wadda idan ya dahu da shi za mu ci wato ɗan waken namu. Ta masu kallon mu a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu haɗu a teburin ɗanɗano domin a lokacin na san cewa ƙwanmu ya dahu za ku gama a teburin ɗanɗano inda za mu ɗanɗana muku wannan daddaɗan ɗan waken na gargajiya. Kasance da tashar. Shirin autan mama shiri mai dogon zango wadda tashar Tozali TV za ta dinga kawo muku a duk ranar Alhamis daga karfe 4 zuwa karfe 4:30 a kuma maimaita shi a ranar Asabar daga karfe 4 zuwa karfe 4:30. Wato wai sai su rinka cewa wai takalmi na wai kama da na sa mu jaki yayi. Auta dangware shalele. Sau kawa. Seni nake gaya ni wallahi seni autar mama. Tozali TV idan ku a ko'ina. Idan kika sake zuwa min gida da wani maganar maganin mallakar miji ko kuma wani maganar boka, wallahi zan miki abin da baki taba zato ko tsammani ba. Na ce miki bana so dole ne? Ina ma abotan kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali TV. Muna farin cikin sanar da ku cewa za mu fara haska shiri mai dogon zango mai suna mallakar miji a tashar Tozali TV a duk ranar Alhamis da misalin karfe 10:30 zuwa karfe 11:30. Mijina Alhaji Jamilu ba ka ba ƙara mata, ba ka ba ƙara aure, daga ni sai kai, ba ni ba kishi, ba ni ba kishiya. Ya fito tun kafin in kwakulo shi, in janyo shi harbe shi. Kar ku bari a baku labari. Masu kallon mu barkam da dawowa kamar da na faɗa muku za mu haɗu a teburin ɗanɗano yanzu kuma ga ɗan waken mu wadda ya ji haɗi kamar da kuka gani har da haɗin ɗan wato a ƙwanmu da muka sa a kai banda haka kafin mu fara dai mun bayyana muku cewa muna da su kabeji su tumatur gashi nan gabaki ɗaya mun haɗa shi akan wannan mu sa'annan ga lemun mu a gefe guda to lokaci yayi da zan ɗanɗana kuma faɗa muku yadda wato wannan ɗanɗanon yake. To ga yajin mu a gefe saboda ban sa yaji a ciki ba to yanzu zan dan iba ne in sa shi a gefe guda in gauraya. Masu kallon mu wannan dan waken ya yi daɗi sosai da fatan dai masu kallon mu kuma za ku gwada wannan da daɗin girkin kamar daga gani baya ɗaukar lokaci mai yawa ga sauƙi ga kuma daɗi ga kuma kama ciki sosai yanzu lokaci ya yi da damu ɗin wannan lemon namu. Uwar gida da zaren mai gida ya dawo a hada mai wannan daddaɗin lemon gashi mun hada shi ne da 'ya'yan itace zalla sa'annan ga daɗi ga kuma kwantar da hankali a duka dai masu kallon mu a nauka kawo ƙarshen wannan shirin namu da fatan dai za a gwada wannan girkin ba iya kallo za a tsaya ba a gwada wa'annan girkin da muka kawo muku a wannan shirin a madadin ne mai gabatar muku da wannan shirin Firdaus Musa dan tsoho mai daukan hoto Munir Idris da kuma Umar Kefi sa'annan mai tacewa Idris Ibrahim muke ce masu kallon a huta lafiya. Shirin girke-girke shiri da muke gayyatan ƙwararru a fannin girke-girke domin koya mana ƙayatattu da kuma lafiyayyun girki na wannan zamanin. Haka zalika muka yi amfani da wannan shirin domin bayyana masu kallon mu sirrin girke-girke da dama. Haka zalika mukan bayyana musu wasu abubuwa da ya kamata su gujewa yayin yin girki. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin karfe 7:30 na yamma zuwa karfe 8.